danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. So in kasance ɗaya daga cikin mutanen da ke kisa ta hanyar wuka, guba, makami da sauransu. To dan matsa ciki da dan. Sala yi zo. Uwata, akwai wani labari da nake so ka baki. Duk da yake na san labarin ba zai kasance da daɗi ba, amma ni a wajena abu ne mai daɗi sosai. Abin da kike so da faɗa miki shi ne, kin ga wannan yanayin da yake ciki. Alkhairi tuni ya cika min nawa, domin kuwa na roƙe shi akan wannan rana sai ya yi min babba fiye da yadda na roƙa. So ne in naka saki, kuma ko kin san menene? Ba ke kaɗai na so wannan abin ba, har shi mijin naki na so bayan kin faɗi shi ma ya zo ya faɗi, amma kash hakan bai faru ba. Domin haka ba hanyar cika wata talauci. Kisan shi Allah ya cika kowane bawan sa burinsa tun ya cika mana domin ciki. Ba irin wannan na kasan na roƙa ba, sai kuma shi ya yi da ɗauki da sake da kun sai dai gani. A ƙaramin daɗi wanzu ba. So da ke kashe ki da hannuna, ba ki sani gudun kisa ki so ne, ba kisa ba ce irin in caka miki ruwa, in ba ki guba ki sha, in miki kwai da dai makamancin su. So da ke ki mutu da baƙin ciki, so da ke ranar da za ki kwanta ki mutu in ga ƙwayan idonki yana fitar da gudan jini. Wallahi a ranar ban san irin farin ciki na zai. Allah ya gama cika mu burina. Kana kamar hankalin ta tashi. Karfi gida mu, kawai ki ce har yanzu ya gama. Daidai da abin da ka yi. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.